Allow me to show you how I make my fluffy pancake. I used 2 eggs and separated the egg yolk from the egg white. Then I whisked my egg whites, but you can use your hand mixer or stand mixer for this. I added 2 to 3 tablespoons of sugar for this. Add them in batches and keep whisking until teeth peaks. In a separate bowl, whisk egg yolk, flavor, about 3 tablespoons of liquid milk, flour, and baking powder. Mix until smooth. Transfer into the whipped egg white. Fold gently, do not overmix. Get your non-stick pan. I use a paper towel to brush up a margarine or butter on my non-stick pan. Irin ɗan goga butter ne akan pan ɗin, ba wai shafa shi ne yanda zai fito sosai ba, ɗan goga shi ne. Ba a so butter ɗin ya fito sosai akan pan ɗin saboda ba soyawa za mu yi ba. Then I added a little water to steam it up. Na ɗan sa ruwa kaɗan saboda ya ɗan yi steaming. Na rufe tukunya. Na rufe pan ɗin amma fa na ɗan minti ɗaya haka na rufe ko biyu. That's all. Sai na juya shi ma ɗayan side ɗin ya gasu. And we just made a very fluffy pancake. Ya hayu ya ƙayyum ka kawo mana ƙarshen rashin tsaro a ƙasar mu.